Dambola, ya ne? Dambola. Za kwashe bola, kawo mun bola. Za kwashe bola, kawo mun bola. Lalataccen rito, wataccen freezer, kwandam silinda, kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo, za kwashe bola, kawo min bola, za kwashe bola. Yi mijin 'yan mata jimala. Wai, da ni kike? Idan ba za ka damu ba minti ɗaya. Dambola, ya ne? Ai, babu wata damuwa 'yan mata, ni ne na fito nema 'yan mata a dangare. Gani. Gaskiya Allah ya yi halitta a nan gurin. Kai, sosai ma kuwa. Ai bayan halitta da Allah ya sai ya bani ƙarfi da lafiya. Nake tura baro kullum ba tare da wata gajiyawa ba. Dambola. Ka zo wucewa ne, sai daga ka burge ni, kuma na gani na kyasa. Shi nan ce bari in tsaye da kai ko Allah zai sa in yi ram da kai. Alhamdulillahi, masha Allah. Yau dai ni ma na iske lokaci. An gan an ɗasa kuma an tashe. Dambola. Ashe dai ni ma ɗan coti ne. 'Yan mata, tafi kanki tsaye wajen neman soyayya ta. Kina cewa kina so na zan ce ina son ki. Wallahi ba sai na ce sai na yi tunani ba. To shikenan, a gaskiya kai son kowa ne kuma kin wanda ya rasa. Alhamdulillah, kai. Allah Ubangiji ya ƙara mu annabi Muhammad daraja sallallahu alaihi wasallam. 'Yan mata, sak irin kalaman da na taɓa furtawa wata budurwa lokacin da nake neman soyayyarta. Sai ga yau ni ma kalarsa ake fesa min. Bibi bara ka jin gaya maka. Gaskiya fa kai kalar cilin ne ba wai kalar wahala ba. Kamata yanzu a ce iskirar mota kake juya ba wai wannan ƙazamar kurar ba. Hey you stop 'yan mata. Neman soyayya ta kike yi ko cin mutuncin sana'ata. Gaskiya nake gaya maka, idan kuma baka yadda baka je ka duba madubi, zaka gani kai din kalar cilin ne ba wai kalar wahala ba. Ke ya sun ke ƙara cewa ina wahala sai na zuka maki mari a hanci. Wannan cilin din da yake faɗa ai shine wahala. Dambola. Tunda ba hanyar nema bace hanyar kashewa ce. To kai hakuri, Allah ya huci zuciyarka. Ni da yanzu ka yi min kuma ina son ka. Kana so na? Sai na yi tunani. Dambola, ya ne? Za kwashe bola, a kawo min bola. Dambola. Assalamu alaikum jama'a, ina masu bukatar data kama daga 1 gig, 2 gig, 3 gig, 5 gig, 10 gig, 20 gig, 100 gig, 1 terabyte gig, duka ina sai da a bani kuɗi. Ga mai bukata zai iya kira ta wannan number waya. Sannan kuma masu bukatar a yi musu tallar kamfanoninsu, masana'antunsu, website da sauran abubuwa su ma za su iya kira na ta wannan number waya. Ko kuma ku neme ni ta handle ɗina Facebook, Instagram, YouTube da kuma TikTok. Za kwashe bola, a kawo min bola.